lokacin da ya kwalti lofa ba zai hada mu abin da muka yi niyya ba. Ko? Yaren sai sai mun tafi wannan yarinya. Wannan shi ke nuna mun kusan da ku. Duk ko yana ji tsoron sa a garin? Magana ana sheki a garin. Karatun kurma baiwa ne, karatun kurma ilimi ne, karatun kurma neman mafita ne, karatun kurma yana da dabi'arsa kuma yana da bambanci da sauran karatu irin na bil adama. Eh yanki daga nan ai wasu umma na wane wallahi ya wallahi ayana ne dan nace ina son kai aure yanzu abu je goji sai ka kawo min darkatan banza baka da ana shege garin shiri ne da zai dinga zuwa muku duk ranar litinin misalin karfe akan tashar mu DK Kano TV. Magana daya. Assalamu alaikum jama'a, sunana Minal Ahmad wacce ku sani da nan na Irisu. Mun saba kawo muku sharafin soyayya abubuwa makamantan haka. Ku subscribe sannan ku danna rawa, kar ku manta subscribe su daya ake yi sannan ku danna rawa da sarrin mutuwa za ku ji cikin a cikin wurin. Nagode sosai. Sunana Dadi Hikima Ikiya Ojo Awale Mai Dabba Sanda. Ya na ci sanda ne saboda ina yi farin cikin sanar da masoya cewa gobe mandi litinin kenan gode 30 ga wata da yardar mai duka za mu saka muku trailer sanda da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ina mai suna Dadi Hikima TV. Yau wato a sauƙaƙiya ranya kana waduwa kan dina ga ka shiga cikin account dina to kai sai ka sai ka nufi ina kaga ga YouTube channel dina to ga link din nan kawai nan zaka tosi kaga dai wasuma kawai sai ka danna subscribing sai ka danna notification da zaran na dora zaka gani ko kada ku bar zaraye ce ƙarya ne sunan ta Halima Abuja City kwarin gidan su Halima an iya wanka Halima in gayu ne gidan su ba su da fanka sai AC ruwa a tanka so ki ganta Halima don ta zarcewa jinka ga san babanta.